Ranka ya daɗe Bashir ɗan dago, akwai wasu waƙoƙi da kai sorry bari in ka ranka ya daɗe Bashir ɗan dago, akwai wata waƙa yanzu da muke jin ta online ka sake ta a kan channel ɗinka. Za mu so mu san akan me aka yi wannan waƙa, kuma waɗanda ba su san inda za su samu waƙa ba ta yaya za su same ta online. To alhamdulillah, kamar da ka faɗa, sunana Bashir ɗan dago, ɗaya daga cikin mawaƙan yabon Annabi na jihar Kano. Kuma ita wannan waka da ake magana a kan ta ita ce ne ce ɗariƙar ma'abarta, abin da ba ta suna kenan. Ma'ana a haƙurar ɗariƙa matuƙar ba za ta zama cewa ana kare martabar manzon Allah a cikin ta ba. Saboda jama'a in suna buƙatar sauraron wannan waka da sauran waƙoƙi na bandaki, za su iya nema na a channel na YouTube kenan, wanda suka rubuta Bashir ɗan dago, za su sami ni a cikin wannan channel din insha Allah. Ok, to misali an ce da ka saki waka mutane suna ta kiraye a kai, me kaman suke nunawa akan abubuwan da suka saurara a cikin wannan waka taka? Dole ba da abin da kake samu na nasarori za ka samu kalubale. Na samu nasarori ingantattu wajen masu kira na su yi min yaba mun, su ne mafi yawa akan cewa wannan abin da faɗa gaskiya ne, amma nakan samu waɗansu ma barazanar rayuwa ta suke yi a cikin kiran waya, waɗansu ma kuma suna maganar ban isa ba ko su zagi shugabanni na da makamantan wayannan. To baka nuna musu manufarka da kai wakar ka fahimtar da su cewa ga abubuwan da kake nufi har yasa ka saki wannan waka? Ba za su taɓa ganewa ba, da za su yi da su saurari wakar za su gane abin da ke nufi. Saka abin da kira da masoya da waɗannan ma suke inkari akan abin su saurari wakar tukunna kafin su yi ma alƙalanci. Wani kawai zai fuskanci title din ne sai wata fassara daban, bai ma saurari wakar ba. Ya za a ce a baka ɗariƙa. Duk ya saurari abin da ta ƙunsa. Ina da kira ga mutane da su saurari wakar tukunna sai su yi ma alƙalanci a ciki. A ina za a samu wannan waka kace akan channel? Yawa, a channel ina aka rubuta YouTube, aka rubuta Bashir ɗan dago, za a samu channel ina wanda za a iya saurara insha Allah. Ok, to muna godiya.